إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا، وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه، قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك، فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات، يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجرنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe, yau muna biyar ga watan Ramadan shekara ta 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki abinda za mu karanta a cikin wannan littafi, Allah ya datar da harshen mu akan daidai abinda yake kuskure. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya yafe mana. Jiya mun tsaya ƙarshen aya da take magana lokacin da Annabi Musa ya bayyana wa Bani Isra'ila ga irin kalar dabban da za ku yanka. Sai suka ce in Allah ya so ya yadda sai mun same ta, tunda yanzu ka mana bayanin da za mu same ta. Da ba dan sun ce in Allah ya so ya yadda ba, da za su ci gaba da tambayan Allah, Allah zai ci gaba da tsananta musu. Saboda sun tsananta akan umurnin Allah, sai Allah ya tsananta akan abin da aka umurce su. Annabi Musa ya ce musu, Allah ya ce su yanka wannan saniya, kuma su ɗauki nama daga jikin saniyan nan su bugi wannan macece. Haka suka aikata, suka ɗauki wannan nama, wani shashi daga jikin saniyan da suka yanka, suka bugi macece, macece ya tashi. Aka tambaye shi wa ya kashe shi, ya ce wane ne ya kashe ni. Sai ya yi ishara zuwa ga ɗan uwan shi. Duk da haka ya ce ga wanda ya kashe shi, me ya kamata su yi? Sai su yi imani da Allah. Sai suka ƙi su yi imani da Allah. Shi yasa ita shari'a tana hannun Allah. Duk hujja da zaka ba wa mutum, in Allah bai shiryar da shi ba, to ba zai shiru ba. Iya daga cikin dalilin da nakan yi mamaki malamai suna ta husuma a tsakaninsu, wane faɗa, wane faɗa, wane faɗa, wannan ba shi ba ne daidai. Kowa abinda ya tafi a kai da fahimtarsa, ka bar shi mana. Kai ka yi naka, ka yi ƙoƙari, ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. Kuma ka yi don Allah, kuma ka nemi yardar Allah a ciki. In abin da ya yi ba daidai ba ne, to ka yi karatu, ka karantar. In waɗanda suke sauraron ka, in suka yi karatu, suka fahimci karatu, za su gane waye yake kan daidai, waye yake, waye baya kan daidai. Amma ka ce dole kai sai ka yi raddi, wannan ba shi ba ne daidai. Su suka zo suka ce wa Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangijinka,
ya bayyana mana waye kashe wannan da muke ta husuma akai muke ta ture ture wannan yace wani wannan kuma yace wani annabi Musa yace Allah yace ku yanka saniya da suka yanka saniya da sun yanka saniya da shikenan amma suka dinga tambaya wani irin saniya za mu yanka namiji ne ko mace ne tsohuwar sa ne koko saffa ce koko sabon tashi ne sannan wata irin kala ne sannan ya shekarun ta yake suka dinga tsanantawa bincike Allah ta'ala ya dinga nusar da su inda za su sha wahala a ƙarshe suka ce yanzu ne ka zo mana da bayanin sa yadda za mu yanka wa inna insha Allah lamutadun in Allah ya so yanzu kan za mu same ta dake sun saka Allah a ciki Allah sai ba su dama suka samu saniya sai Allah ya ce to su saye ta suka saya da tsada wanda cinikin saniyan har ya kusa ya sa ba za su iya biya ba haka suka saye ta suka yanka sannan kuma aka bugi macaccen ya tashi yace ga wanda ya kashe shi me ya kamata su yi sai su yi imani su gaskata amma sai suka ki su yi imani suka ki gaskatawa Allah ta'ala sai mana bayani yanda kafircewan su yake da taurin kansu bisa ga abin da suka ki su yi imani akai kafin mu shiga karatu akwai tambayoyi guda biyu mai tambaya ta farko da ta yi tambaya wacce take wanda tace an ansa bata nan in mun ansa tambaya ba za mu saki ansa shi ba in ki rubuta ki zo da wuri karfe 9 ake farawa za ki ji amsar tambayen ki za mu maimaita ne kawai saboda yanke wata uzuri tambayanta shine menene ake fada a cikin ruku'u ko a cikin sujjada ta gani an rubuta a wani littafi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ta gani a cikin hisnul muslim subhana rabbiyal azim shin wanne ne yake daidai wanne ne ya kamata a dauke shi hadisi ya tabbata daga Huzaifa yace sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam sun yayi sallah tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi fa kana yaqulu fi ruku'ihi manzon Allah ya kasance yana cewa a cikin ruku'unsa subhana rabbiyal azim anan aka tsaya subhana rabbiyal azim wa fi sujudihi subhana rabbiyal a'la nan ma'anan aka tsaya wa ma rabbihi ayatu rahmatin illa wa qa'inda yas'alu manzo Allah in yana sallah ta nafila baya riskan wata aya ta rahama face sai ya tsaya ya roki Allah Allah rabbaka ji in kuna wani tarawihi ko tahajjudi in kun zo ayoyin rahama ku daga hannu ku yi addu'a mu ce amin sai a ci gaba wannan ita ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala ayatu azabin illa ta'awwadha minha manzon Allah bai baya cin karo da wata aya ta azaba face sai ya roki Allah ya tsare shi daga wannan azaba me yasa aka ce ki tsaya iya subhana rabbiyal azim dan akwai wata ruwaya wacce take da'ifiya ita ce wacce ta zo da subhana rabbiyal azim wa bihamdihi amma akwai maganganu malamai su da'afa wannan hadisi Uqba bin Amir yace lamma nazalat fasabbih bismi rabbikal azim aya ta 74 cikin suratul waqi'a qala lana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace da mu ij'aluha fi ruku'ikum ku sanya wannan ayar a cikin ruku'unku Allah yace fasabbih bismi rabbikal azim kai tasbihi da sunan ubangijinka mai girma to da haka in ka zo sai ka ce subhana rabbiyal azim sarki ya tabbata ga Allah ubangiji mai girma to kin ga wannan umurni ne kai tsaye daga Allah madaukakin sarki tunda Allah ya ce fasabbih bismi rabbikal azim sai manzon Allah ya ga yawa sahabbai ij'aluha fi ruku'ikum in kun zo ruku'u ku yi tasbihi da sunan ubangijinku mafi girma sai ku ce subhana rabbiyal azim kin gama wannan falamma nazalat yace yayin da aka saukar sabbihi isma rabbikal a'la kai tasbihi ka karkace sunan ubangijinka mafi daukaka qala sai manzo Allah yace ij'aluha fi sujudikum ku sanya wannan kuma a cikin sujjadanku
in kika yi sujjuda sai kace subhana rabbiyal a'la shine iya abunda zaki fada akwai wasu ruwayoyi daban wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadin subuhun quddusun rabbul malaikatu wa ru manzon Allah yana yawan fadan su a cikin me a cikin sujjada kuma yana fadan su a cikin ruku'u yau in kin ga dama ruku'un ki kawai zaki ce subuhun quddusun rabbul malaikatu wa ru in kin ga dama sujjadan ki kawai zaki ce subuhun quddusun rabbul malaikatu wa ru hadisin nan Aisha Allah kara mata yadda tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana yawan fadin wannan addu'a a cikin ruku'u a cikin sujjada subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafir li tace manzon Allah yana yawan yin wannan a cikin ruku'u yana yawan yin wannan a cikin sujjada in kin ga dama in kika yi ruku'u sai kace subhanaka allahumma ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي ذاك فدا اسجدا ذاك فدا اتكي ركوع دو وند كيكا دوكا ياي كما كين يي شي اكن دايدي حديث عبد الله بن مسعود الله يقرا مسا يدا يتي النبي تيرا دا امينچن الله ثبت ا غاري شي يتي اذن دايانكو ياي ركوع إذا ركع أحدكم فقال في ركوعه سبحان ربي العظيم ثلاث مرات إذا تيمكو يا ركوع أبونا زي فدا أتكي ركوع سا منذ الله يتكتي سبحان ربي العظيم سيتي ثلاث مرات فقد تم ركوعه وذلك أدنى وإذا سجد فقال في سجوده إذا انك هكا تركوع انك ياتكا amma in kika yi kasa da haka fa ruku'un ki akwai na kasu yace wa idza sajada fa qala fi sujudihi haka idan kai sujjada ka fada a cikin sujjadar ka subhana rabbiyal a'la thalath marrati faqad tamma sujuduhu wa dhalika adna haka in kika yi sujjada kice subhana rabbiyal a'la sau nawa sau uku bi ma'ana kar ya gaza sau uku kar ya gaza sau uku hadisin Anas Allah ya kara masa yadda yace ma sallaitu wara'a ahadin ba'da rasulillah wasu za su ce ai nace kar ai gaza kar ai kasa da nawa sau biyar ko haka muka karanta a baya ko ba haka bane nace kar ya gaza biyar kar ya gaza bakwai zaki iya yin sama da haka abinda ya sauka ko to bari ku ji dalilina Anas yace ma sallaitu wara ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashbaha salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hadha al-fata ya'ani Umar bin Abdul Aziz Anas yace be kara yin salla tunda ya salla a bayan manzon Allah ba be sake bin wani salla a bayan shi ba wanda ya kamanta salla irin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba in ba wannan saurayin ba in ba wannan mutumin ba sai yayi muni zuwa ga waye Umar bin Abdul Aziz qala yace fa hadarna fi ruku'ihi ashara tasbihatin kai muna iya cewa ma a cikin ruku'in shi yana yin tasbihi sau nawa ashara sau goma to in kai liman ne kar ka zo kai sau uku mamunka bai wuce yayi sau ɗaya ba kuma ba a so ya gaza uku in kai liman ne sai kai biyar kai bakwai kai tara kai duk abin da sawaka in ga dama ma har sha biyar saboda ma mun ka su yi addu'a su samu nutsuwa a cikin ruku'i a cikin sujjada amma ya danganci suwa suke bayan ka idan masu laruri ne masu damuwa sai ka takaita kai bakwai ko kai biyar amma a matsayin ka na limami kar ya gaza biyar to ke ma a matsayin ki na mai kwadayin lada a wajen Allah kar ya gaza biyar bakwai goma har sha biyar da ki iya yi saboda ki cika ruku'in ki kuma ki samu lada mai yawa a wajen Allah wa fi sujudihi ashara tasbihatin haka kuma a cikin sujjadan sa shi ma yana yin sau nawa shi ma yana yin sau goma kun ga kenan manzon Allah yana yin abin da yafi haka yana samun nutsuwa sahabbai su cika addu'o'in su su yi abin da ya dace sannan manzon Allah ya dago sannan su ma su dago Allah shi mana muwafaka ina fata an ansa miki tambayar ki tsaya inda Allah ya tsaya da ki
manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yin sallah. Sallar manzo Allah baya ƙara wa bihamdihi, abin da yake cewa subhana rabbiyal azim, shikenan anan yake tsayawa. Kuma yakan ƙara cewa subhana rabbiyal a'la, nan ma anan yake tsayawa. To ke ma ki tsaya inda manzo Allah ya tsaya, sai ki tarayya da shi a gidan aljanna. Allah shigar da mu aljanna baki daya. Tambaya na biyu shine, wai tana tambaya ne ta san cewa mai istihada ba za ta yi sallah amma ya yi batun azumi. Menene istihada? Istihada shine jini na cuta, ba jini bane na aihuwa, ba jini bane na haila, jini ne na cuta. Ya ake bambance jinin cuta da jinin haila? Ana bambance su ne ta hanyar kalansu da kuma warinsu. Jini na al'ada yana da launin duhu, ja ne amma mai duhu, sannan yana da wari. In yana baki wahalar bambancewa, ya halasta ki nemi auduga ka taɓa jininki shunshuna a hancinki. In kin ji, don ƙa'idan jini al'asulu na addima shine baya wari baya ƙanshi. Asalin jini in kika yanka ya ɗanki dare za ki shunshuna ki ji, za ki ji wari? Wa zai gwada mana? To in kika yanke kina yanka albasa watan sai ki shunshuna ki ji, don ki iya bambancewa. Al'aslu fi dima, asali shi abin da shafi jini baya wari, baya ƙanshi, baya wari, haka yake shi. Amma jini na al'ada yana wari. Ya danganci irin wari, za ki ce a'a yana ƙarni, a'a ina ɗan hamami, a'a yana tashi, ko ma me dai, ki sani cewa baya shi iya da abun da ake shunshunawa a gane shi da shi. Amma jini na cuta, haka yake, jini ne baya wari baya komai. Sannan jini na cuta jini ne ja, wanda a jikin auduga za ki iya gane shi, za ki gan shi ja ne, ba shi da launin duhu, ba shi da wani kala koma bayan wannan jan. In jini ya zo miki kika kasa ganewa, sai ki dinga ɗaukar auduga kina dubawa. Nana Aisha radiyallahu anha haka take koya wa matan sahabbai, ya za ki gane jinin al'adanki ya ƙare ko bai ƙare ba? Sai ki ɗauki auduga, sai ki amfani da shi. Idan jinin kuma ya yanke, Nana Aisha tace ku amfani da me? Almiski. Wajen me? Wajen tsarki da shi. To in kika gane wannan jini ba jini bane na al'ada, jini ne na cuta, jini ne na me cuta, to za ki azumi kuma za ki sallah. In ke kaɗai ne a wajen mijinki yana buƙatuwa kusantuwa zuwa gare ki, ya halasta ya kusance ki, saboda ba jini bane na al'ada, jini ne na cuta, ya halasta ya me ya kusance ki. Wannan jini ya za ki sallah da shi? Za ki haɗa sallolinki ne, duk da wasu malamai suna cewa a'a kowace sallah dai kawai ki mata alwala, ko suka ce a'a za a ɗauki hukuncinsa kamar hukuncin jinin haila da ya wuce, shi ma in ya wuce ya zama jinin me? Ya zama jinin cuta. Za ki haɗa azhar da al'asar, sai ki yi wanka, sai ki yi unzugu. Yanzu ba a yin unzugu, sai dai a sa me? Sai dai a sa fat. In kika sa fat shikenan, ko kina sallah yana zuba, in dai kin yi wanka kafin ki fara sallah kika sa shi, to za ki ci gaba da sallanki ba zai ɓaci ba. Ko da zai ɗiga a inda kike sallan kuma, za ki ci gaba da sallanki ba zai ɓaci ba. Sai dai in kika yi sallan farko, misali azhar, za ki sake tashi ki sake alwala kafin ki sallan la'asar, amma za ki yi su tagwaye kamar yadda kuke sallolinku yanzu. In mace tana aiki sai ta dinga haɗa salloli ko? Ta ce ai tukunyanta zai ƙone, to wannan babu ke, wannan haramun ne. Duk wacce take haɗa sallah Allah zai mata azaba ran tashi alƙiyama, haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون
ويمنعون الماعون. الله تعالى يأتي فويل للمصلين أذابها تتبت قوانا ثم صلاتا سوى يكينا الذين هم عن صلاتهم ساهون وأن سكي ربكن وأتكن صلاص كنا ذوني دنجا أنا صلى كيكي صلى كيكي ناقدي سنة هوتا هوتون يكاوك دنيا الله يا أهل التكي دو منكي بوتاني mu wannan salloli Allah ya sanya su akan lokutan su shi yasa aka kira salloli da lokutan su az-zuhr asr maghrib isha as-subh duka sunan lokuta ne dukan sunan sunayen lokuta ne shi yasa ake so ku yi sallah akan lokaci wanda take hada salloli da gangan ba irin wannan larurin ba to Allah zai mata azaba ran tashi al-qiyama ta yaya ake gane su sune wanda in za a taimako suke hanawa ina so in yi abu kaza a ai shekaran jima ka aika wata yau ba ka saki aika wata wannan alama ce ta wanda suke rafkanuwa a cikin sallolin su kenan in mijin kace da yake kyauta ƙara goya masa ba ya ƙara yin kyauta an yace ina da 2000 ina so dai kyautan 1000 kice a kai kyautan 1500 Allah zai ƙara kawo maka za ku iya ba ku amsa ba Allah ba ku ikon iyawa to Allah shi mana muwafaka don haka zaki sallolinki zaki azuminki duk ayyukan ibada zaki saboda wannan jini ne ba na al'ada ba jini ne na cuta wanzu Allah ya ce wannan jini al'irqu yana fitowa ne daga jikin wata jijiya a jikin wata jijiya wannan jijiyar mafi yawa shedanu suna wasa da shi ko wani cuta ko wani ciwo ya kawo shi ko wani dalili ya kawo shi to in ya kawo shi zai ci gaba da zuba zaki ci gaba da yin ibadanki wallahi ta'ala a'lam arama za mu ci gaba da karatu za mu tashi kan aya ta 74 thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun bayan sun roki annabi Musa ya roki Allah madaukakin sarki Allah ya bada condition in aka yi abu kaza zai faru Allah ne sanya musu sharadi yace ku dauki wani shashi a jikin saniyan nan ku bugi wannan macecce tambaya anan naman ne ya tada macecce ko Allah ne ya tada shi Allah shi ya tada shi haka Allah ya ce in Allah ya ce ki yi hakuri in kika yi hakuri to Allah zai saka miki in Allah ya ce ki yi juriya kika yi juriya to Allah zai saka miki in Allah ya ce ki kiyaye sallah kika kiyaye sallah Allah zai kiyaye ki in kuma Allah ya ce ki kiyaye sallah kika wasa da sallah to za kina wasa da rayuwarki ne saboda manzon Allah ya ce ihfazillaha yahfazuka ihfazillaha tajidu ababak ta'arraf ilallahi fi raka ya'rifka fi shidda ki kiyaye Allah ki sallah akan lokaci ki bi dokokin Allah duk abin da zai zanta miki masifa Allah ta'ala zai kare ki amma in kike wasa da sallah kike wasa da ibada to zaki sha wahala abin da zaki taras zai zama miki damuwa da Allah ya ce su bugi wannan gawa da naman jikin saniya suka buga gawa ya tashi yace ga wanda ya kashe ni me ya kamata su yi sai su ce sun yi imani shi wanda aka ce shi yayi kisan sai ya ce ƙarya ne wa ya ƙaryata ya ƙaryata Allah ya ce ƙarya ne ba shi yayi ba wa ya ƙaryata Allah idan an ce miki Allah ya hana kaza kika ce dan Allah rabu da shi Allah zancen banza yake yi wa kika ƙaryata ki ƙaryata Allah aran ma yazo ya ja miki aya kika ce sai kai ai ka ja ayan da kai gaba wa kika ƙaryata wa kika yi isgili kin yi isgili ga Allah ya ce miki manzon Allah ya ce kin ce sai kuma kai wa kika yi isgili manzon Allah kika yi isgili kin ga daga nan fa mutun ya kafirta kin zama ungurmin kafira kenan manzon Allah ya ce innal abda
ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يذل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب wanzu Allah ya ce lalle mutum zai yi magana bai san hukuncin abin da ke cikin abin da ya fada ba an ce Allah ya hana kin ce sai yayi wa kike karatawa Allah kike karatawa manzo Allah ya ce wannan maganan sai ta zamar da ke zuwa cikin wutar jahannama ta nisan da ke kamar abin da ke tsakanin gabas da yamma Allah ka tsare mu da wautan magana dan akwai wawaye masu wasu wautan magana kisa manzon Allah ya koya mana wata addu'a wanda in kina yi kin more rabbana la tu'akhizna bima fa'ala as-sufaha'u minna in kina tare da wasu mutane suna jahiltan ki to ki ta wannan addu'a rabbana la tu'akhizna bima fa'ala as-sufaha'u minna ya Allah ya ubangiji mu karka kama mu da abunda wawayen cikin mu suke fada ko suke aikatawa domin ita fitina in ta zo ba ta warewa kowa take shafa amma in kina addu'an nan ko gidanku daya in fitinan ta zo sai ta tsallake ki sai ta fada kansu kin ga kin me ke kuma kin tsira rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna ya za a ja miki aya a ce ki hakuri ki ce ba za ki ba ya za a ja miki aya a ce Allah ya hana ki ce sai kuma ai ya za a ce miki manzon Allah ya ce sai ki ce ku ya shafa duka wannan kalma ce kalmomi ne na kafirci Allah ka tsare mana imaninmu wannan dan dan uwan shi yace shi bai yadda ba ƙarya ake mishi sai Allah ta'ala sai yace summa qasat qulubukum ayi salabat qulubukum ya ma'sharal yahud sai zukatan su ta ƙeƙeshe suka rufe idon su kamar yadda kuke cewa zaki rashin mutunci bari ki rufe ido ki dabara to sai idon su ya rufe zukatan su ta ƙeƙeshe suka ƙaryata hukuncin Allah madaukakin sarki saboda yayi Allah zai ce gawa ya tashi yayi magana kai kuma ka zo ka ce ƙarya ne alhali Allah ta'ala shi ya hukunta haka min badi zalika min badi ru'yatil mu'jizati albahira bayan ga mu'jiza a fili Allah ya sa gawa ta tashi ta ce kai kisa ya zaka ce ba kai bane wanda a baya a tarihinsa bai taɓa sanin cewa mutum ya mutu ya dawo ba kuma shi ya kashe shi da hannunsa kuma ya tabbata ya mutu kuma suka zo suka roƙi annabi Musa ka roƙa mana Allah ya roƙi Allah Allah ya ce a ɗauki naman a dake shi gawan ya tashi akan me yasa zaka ce ba haka bane saboda zuciyar shi ta me zuciyar shi ta ƙeƙeshe Allah ta'ala ya ce fahiya kal hijaratu aw ashaddu qaswa kai ba ma haka ba zuciyar ta fi dudi kyankyashewa ta fi dudi ta wuri ta kasance qaswatun min alhijarati kal hadidi ta fi dudi ta wuri zuciyar ta koma kaman karfe ya Allah zai yi hukunci ka ce ba haka ba Allah ne fa yi wanda in ga dama zai ce kai ka fadi ka mutu kuma ka ce ba haka ba kun ga wannan kafirci ya kai kafirci Allah ya ce wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar ayi tatadaffa'u minha alanhar alghazira ita kanta dudi tana jin tsoron Allah ita kanta dudi duk taurinta duk karfinta nan tana jin tsoron Allah tana jin tsoron Allah amma kai dan adam ana kamanta zuciyarka da rashin jin tsoron Allah saboda me saboda taurin kanka kuma duk taurin ka bai kai dudi ba amma dudi ya fi ka jin tsoron Allah haka Allah ya bayyana mana a cikin alqur'ani da Allah ya tashi yake bayanin ya saukar da amana akan duwatsu me ya biyo baya inna aradna al-amana inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibali فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا قال لي آدم يا هاتك من تورين كي الله قال إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض لو كنت عند الله يهل أمانة
sai Allah ya bijiro da amana a ina ya bijiro wa sama amana yace ya ke sama ga amana ki karba fa abaina ay yahmilnaha kuma tace ya Allah ba zan iya ba Allah yace kasa ya ke kasa ga amana kasa tace ya Allah ba zan iya ba Allah yace to me me tauron Allah akanta me kuke cewa amanatul amana ko wa azawatul azawa kuma haka ne fa wanda yace amana amana za ta ji za ta ci shi duk wanda baki amana ki kiyaye amana Allah baki amanan mai gidanki Allah baki amanan ƴaƴanki Allah baki amanan karan kanki a gidanki Allah baki amanan dukiyar mijinki amma ana rike amana wasu ba sa rikewa wasu suna iya rikewa Allah sanya ku daga cikin masu iya kiyayewa Allah yace wa hamala al insan sai dan adam ba a ce mishi gashi ba yace Allah kawo dan adam kenan ba a ma ce mishi gashi ba yace Allah kawo raƙiya me yasa Allah yace innahu kana zaluman jahula domin shi dan adam mai yawan zalunci ne kuma mai yawan jahiltan kanshi ne saboda bai san girman amana a wajen Allah ba kuma duk wanda ya wasa da amana za ta ci shi don tashin kiyama menene amana in wata ta same ki a gefe kuna zaune ku uku sai ki ce dan Allah bari mu dan yi magana da wani wani zo mu yi magana ta ja ki gefe to duk magana da kuka yi amana ce wata ta kira ki a waya ke kadai ne eh ni kadai ne duk abin da ta gaya miki amana ce ta ce bari in miki voice message ta WhatsApp amma ke kadai za ki ji in kika ba wata ta ji kin ci amana kuma amana za ta ci ki ta kira ki bari in koka miki damuwa na ki ban shawari in kika tada wata damuwar kin ci amana kuma amana za ta ci ki shi yasa dan adam kawai shi Allah bai masa taimako ba sai ya ce me wa hamala hal insan sai dan adam ya karbe ta ya rungumo ta saboda bai santa ba shi yasa Allah ya ce innahu kana zaluman jahula kar wata ta kira ki kun shawari ki ba wata labari wannan haramun kin ci amanar ta tace wacce zo mu yi magana dan Allah ban da kudin nafe da Allah taimaka mi gashi kina dawa kai ba wani abun kirki bane ba kudin nafe ne kin yi asara ba ki da lada kuma kin yi asaran kudin da kika bata kin ci amana ko ba ki da lada yana da wahala sai waɗanda Allah ya ba su ikon kiyayewa Allah sanya mu daga cikinsu yana da wahala sannan zuciyar dan adam tana kangewa ne in yana sabon Allah in yana sabon Allah zuciyar shi takan kangewa shi yasa Allah ya bada misali waɗanda suke kafurai suka riga musulmai suka zo a gabanin manzon Allah zukatansu ya kange saboda sun samu tsawon lokaci ba a yi musu wahayi ba sai suka ajiye abinda Allah ya daura su a kai shi sa Allah yake bada labari ga waye ga mu'minai aranna alam ya'ni lil ladina amanu an tafsha qulubuhum alam ya'ni lil ladina amanu an tafsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون الله تعالى تذكر سورة الحديد آية تقوم شاشدة ألم يعلم الذين آمنوا أن تخشى قلوبهم لذكر الله الله تشم بك قريبا وأن دسك إيمان وأن دسك تنسو سنة التواضع سبوة أنبتن الله سنة رسنا وسنة كراتو ba sa sabon Allah suna yi wa Allah da'a su ne zukatansu suke karban amana suke iya kiyayewa su ne suke bada amana Allah yana kiyaye musu amanar su su ne waɗanda suke tsoron Allah a cikin al'amuran su saboda suna yawan ambaton Allah wa ma nazala min al-haqqi dangane da abinda Allah ya saukar musu na gaskiya cewa su yi sallah suna sallah su yi azumi suna azumi su yi mazajensu biyayya suna yi wa mazajensu biyayya yi wa 'ya'yansu tarbiyya suna yi wa 'ya'yansu tarbiyya
waɗannan su ne suke amfani da abin da Allah ya saukar musu wala yakunu kallazina utul kitab kuma Allah ya ce ba za su kasance kamar waɗanda aka ba su littafi ba min qablu a gabanin musulunci akwai yahudu an ba su littafi akwai nasara an ba su littafi sai Allah ya ce me fa qala alaihimul amad sai zamani sai lokaci yayi tsawo akan su tsakanin annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shekara 600 shekara daidai har shekara 600 yanzu aka ce wahayi ya yanke shekara 100 ai sai wanda Allah ya zaba ai tunda yanzu ma kullun tunatarwa ake saboda Allah ya ce mai وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر كتناتر فإن الذكرى الله يتدو من تناتر و تنفع المؤمنين تنا أنفان المؤمنين كل تناتر وعيك كما سنة الله يتدو بيان شكرا لدي الله ذيك هو مجدد وان ذي ذو دو أمون ناك شغو دشي نقرنا ذي يهقاد قريبي سياك ودشي sai a sake kafuwa akan turba madaidaiciya amma in shekaru suka sake ja suka shude sai wasu mutane su sake sabon Allah sai a sake Allah ya sake kawo wani a cikin bayin shi salihai sai ya sake tabbatarwa ta hanyar me ta hanyar karatu da karantarwa to shekaru yayi tsawo akan su faqasat qulubuhum sai zukatansu suka kyankeshe ya aka ce Allah ya ce sai su ce kai to ma waye ne ma Allah ne yanzu in ka je kana wa'azi wanda zai ce maka to ka nuna mishi Allah mana anan nan bayan bypass ayyukan da suke kusa da nan cikin gari akwai waɗanda suke shigowa in suna ma tambaya sai ka rasa wani irin rayuwa suke a rayuwarsu ɗayan fa tambayin da yi wai ni Allah nan kan ku kaɗai yake so ne duk abin da kuke so sai ya dinga baku duk kuma mutar roƙon shi baya baku ko dai Allah naku ne ku kadai bil haqqi da gaskiya yake tambayan nan shi iya sani shi kenan yace shi kan da zai samu ma ya bi ta wajen manzon Allah sai ya gaya wa manzon Allah ya gaya wa Allah kuma iya fahimtar shi kenan iya fahimtar shi kenan sannan an ce tashi yayi nafila ya roƙi Allah yace to wai ni tashi ma me zai ce wa Allah ne me ma zai ce wa Allah ne to abinda ba ka gane shi ta yaya zaka roƙe shi irin waɗannan ne fa in wani ya zo ƙanƙanin lokaci ya bashi kuɗi yace kai da ba Allah zai da ba Allah me dalili ba abu karatu a tattare da su ba karatu karatu ne yake sa ki gane akwai Allah karatu ne yake sa ki gane inda Allah yake saboda in kin ce baki san inda Allah yake ba me yasa kike daga hannu kike addu'a tunda ki san inda Allah yake wasai ki kalli kasa ko sai ki addu'a sannan karatu ne zai sa ki gane cewa Allah shi yake bayarwa saboda a baya ga waɗanda ya bawa ga waɗanda ya hana ga waɗanda suka yi aikin alkhairi ya ba su ga waɗanda suka taɓa masa ya halakar da su a ina kika samu a cikin alƙur'ani me ke samar da shi shine karatu shi yasa in ana so a halakar da al'umma to a wahamtar da su a mai da su jahilai to an halakar da su karka ce su yi faɗa karka ba su bindiga kawai ka wahamtar da su ka shagaltar da su da wasanni da kallon arewa 24 da kallon kwana 90 da menene menene duka ku yi ta kallo duka an yaƙe ku har cikin ɗakunan an yaƙe ku har cikin ɗakunan ba ki da lokacin karanta alƙur'ani zuciyar ki imanin ki ba zai ƙaru ba saboda imani yana ƙaruwa ne da ambaton Allah maɗaukakin sarki to amma ba ki da lokaci duk abin da wacce take yi za ta bari don ta dawo ta kalli kwana 90 akwai wanda suke jinkirta sallah saboda lokacin sallar isha ake farawa sai sun gama kallo wallahi in kin gama kallo kike sallah Allah bai kabi sallar ki ba don Allah ba kakan ki bane
indai kin gama kallo kallo yana ki sallah amma saba ta zahiriya wallahi Allah bai kabi sallan ki ba karma ki sallah masaba ta zahiriya suka ce karki sallah kawai ki ci gaba da sha'anin ki kawai in Allah ya ga dama ya miki azaba in ya ga dama ya yafe miki amma ko kin yi sallah ma aikin banza kike amma wannan fahimtar su ne sauran masawobi sun ce zaki sallah amma zaki ta tuba al'amarin ki yana hannun Allah in ya ga dama ya yafe in ya ga dama ya miki azaba kuma wallahi inna Allah shadidul aqab shadidul azab Allah mai tsananin azaba ne kuma azabar shi mai tsanani ne akan wanda ya saba mishi shi yasa in za a hukunta wanda ya sabo Allah cewa ma yake a kahara mishi in kika ce wayyo Allah sai Allah ya ce me karka ce wayyo Allah guda daya la tad'ul yawma suburan wahida wa da'u suburan kaseera saboda Allah in ya kawo mutum baya mishi ta sauci wala yuthiqu wathaqahu ahad in Allah ya damke ki babu damka irin nashi shi yasa Allah baya dagawa bawa kafa in ya saba mishi a filin kiyama Allah rika shi yake Allah ka kiyaye mu daga azabarka Allah ta'ala ya ce faqasat qulubuhum sai zukatansu suka kenkeshe wa kaseerun minhum fasiqun mafi yawa daga cikin su fasikai ne saboda me saboda bisa ga abin da suke aikatawa to duk wanda yake ambaton Allah Allah zai sassauto da zuciyar shi in an masa nasiha zai fahimta in an masa wa'azi zai gane in aka mishi misali zai gane shi yasa Allah ta'ala yace wa duwatsu ga amana suka ce ba za su karɓa ba saboda su suna ambaton Allah ba dare ba rana ke ma in kina ambaton Allah in an baki amana za ki kiyaye amana amma in baki ambaton Allah ba za ki kiyaye amana ba ina za mu gane duwatsu suna yi wa Allah tasbihi ala rabba Allah ya bayyana mana cikin suratul isra'i تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا الله تعالى تسبح له السماوات السبع تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن سمي غدا بكوي da kasai guda bakwai inji Allah suna yi mishi tasbihi Allah ta'ala ya ce wa man fihinna malamai suka ce da shuka da bishiya da tsuntsu da tinkiya da kazar gidanki da zakaran da yake cara idan azuba ta yi duka suna yi wa Allah tasbihi duka suna yi wa Allah tasbihi me ke cikin sama sune mala'iku me abincin mala'iku araba ko yadin mabacci ne kake su mala'iku in suna jin yunwa me suke yi tasbihi suke in suna jin ishiruwa me suke yi tasbihi suke kun ga kenan su ba sa sabon Allah abinda ke cikin ƙasa da abinda ke tsakanin sama da ƙasa gajimare tasbihi suke yi ruwan sama da ake saukarwa suna yi wa Allah tasbihi bishiya yana tasbihi shuka ciyawa wannan tana yi wa Allah tasbihi haka Allah ya bayyana yace wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi sai Allah ya ce me walakin la tafqahuna tasbihahum sai dai mu mutane ba ma fahimtan ya suke yin tasbihin su shine wani malami ana zaune da shi a majalisin shi sai muka ga bishiya tana kadawa yace la hawla wala quwwata illa billah yace wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi wannan kadawan bishiyar nan tana ambaton Allah ne amma ke kin zauna 24 hours kina kallon arewa 24 ko ifta ido ba ki ina ma in zaki ki abun ta hanya mana kina kallo kina cewa subhanallah wannan kuma ciwa-ciwa ne ba botan Allah da be da ciwa-ciwa sai shiga wanta ta riƙe carbi kuma wai tana kallon TV tana jan carbi ina yaudarar zuciyar ki ne Allah ya ce bai sanya wa bawa zuciya guda biyu ba
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه الله bai sanya wa mutum zuciya guda biyu ba kina kallo kina subhanallahi wa bihamdihi wala ariya kike wallahi kawai in zaki kallo da hadin jiki kallo ki more in zaki tasbihi kashatibi ki tasbihi ki samu lada babu wacce zata ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim face Allah ya mata da shi a gidan aljanna to amma ba zaki kina kallo kuma kina yin ambaton Allah ba ina ma da kina daka ne kina ambaton Allah kina tuka tuwo kina ambaton Allah kina kada miya wanda yake yanzu ba kada miya ko sai dai a ga wani ya da cokali da ne ake kada ta da bulugari ko yanzu in muka ce banda iyaye wanda shekara goma ya kasa in zaka tambaye su gidajen su akwai bulugari za su ce maka babu daga lokacin kada miya yake a dauko cokali Allah ya kara mana albarka kina kada miyan ki kina ambaton Allah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim shikenan ana miki da shi a gidan aljanna kada ki ce ta yaya aiki ya min yawa ta yaya zan yi aiki ina ambaton Allah ai ambaton Allah shike rage aiki ambaton Allah shike rage aiki na Fatima radiyallahu anha taje ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyuka sun min yawa ga Hassan ga Husaini ga Abul Hassan wa Husaini ga kuma jama'a da suke zuwa gidan aikin ya min yawa in mace za ta tsaya ta kula da mijinta kula na haƙiƙa wallahi ba ta da lokaci ba ta da lokaci ki tsaya ki kula da mijinki kula na haƙiƙa wallahi ba ki da lokaci an tambina na Aisha radiyallahu anha me yasa ba ke biyan azumin watan Ramadan sai an shigo cikin Sha'ban tace wallahi shagulgulan manzon Allah ne sun yi yawa sun yi yawa mutum ne da yake buƙatar kulawa ta musamman ya shigo me yake buƙata aswaki yara mishi aswaki kafin ya zo ya shigo me yake buƙata zai sha tanada kafin ya zo a'a shi mijinki mayin kunun aya ne yabo ne fa ba zagi ba ne mayan kunun aya ne sayo aya wanke markada tace a sa a firji ya sanyi kafin ya dawo a shi zoɓo yake sa dafa gyara a wani irin ruwa yake wanka da shi ruwan zafi a ruwa mai lillim in ruwa mai lillim ki kawo ruwan zafi kin yi kuskure kin bata wani irin ruwa yake son sha in ya dawo ruwan dumi ruwan Lifton yake kawo ruwa mai kankara kin bata wasu irin kaya ya fi damuwa ya dinga sawa ranar juma'a a fararen kaya tare da mishi kafin ya zo in ya sauko daga juma'a me yake bukata ya fi so ya samu abinci mai dumi ba mai zafi ba kina ji an yi sallama zuba a plate kafin ya iso ya danyi daidai ci a shi mai zafi yake so wanda zai kona shi nemi kula mai kyau zuba mishi irin wannan ɗawainiyar ina za ki samu lokaci Nana Aisha ta ce tana shagaltuwa da ɗawainiyar manzon Allah shine ba ta iya biyan azuminta sai an shigo cikin Sha'ban wata ɗaya kafin Ramadan take biyan bashinta Ana Fatima ta ce ya manzon Allah aiki ya min yawa ni ne shara arewa sun ce kar ku yi shara ko ni ce girki sun ce kar ku yi girki irin wanda tafi kowa a duniya shugabar ko sarauniyar matan aljanna la hawla wala quwwata illa billah Nana Fatima radiyallahu anha shugabar matan gidan aljanna er wanda yafi kowa a duniya kuma matar shugaba kuma sahabi kuma dangi dan lele jinin manzon Allah ita take dafa abinci ita take shara ita take reno ita take mijinta ɗawainiya ga baki ɗaya ke kin zauna ke shara ke ki shara me wanke wanke je ki wanke wanke kawo miyan inji ko gishiri ya ji kina zaune Hajjaju Makkatu ai masu girki su yi wa gandu su yi na kowa da kowa amma mijinki ki dafa mishi da kanki
ki gane me favorite food nashi ki masa da kanki taji anje yaki an samu bayi sai tace da Allah a bata barwa manzo Allah ya ce bazan baki bayi ba awala adullaki bazan daura ki akan wani abu ba in kika yi duk da wayniyan mijinki da ƴaƴanki da mutanen da kike musu dawaniya zaki iya cikin sauki tace ya baba na ga ya mini kun ga ƴar lele kenan ƴar gata ba irin ku ba ta yi lefi ku ce dawo gida ai ba baiwa kika aifa masa ba to ga wanda tafi kowa daraja ƴar mai daraja kenan daga gidan masu daraja gidan masu daraja ya zaki akai idan take yin komai wai ta je ta samu ƴarta tana wanke kayan mijinta tace to wanki na kawo ki ta so mu tafi ai ba an kawo ki ki dinga masa wanki bane kuma lokacin ba ya je ya nemo kuɗi ya sayi wata kifi ba tace tana kuɗin kifi da ya zo da kifin ya gabata nan da kifin ya tafi gidan nasu yace me ya faru daga zuwan shi tace to ai ba na baka ita don ta dinga maka wanki bane yace ni kuma ai ba an aife bane don ki dinga sayi mata kifi da aka ga kifin kuma ba zan bayar ba zamantakewa cuɗeri in cuɗe ka ne ki bauta ta masa ya bauta ta miki shine zamantakewa manzo Allah ya ce in kin zo kwanciya ki ce subhanallah 33 walhamdulillah 33 Allahu akbar 34 ko ke zaki yo gombe aiki washe gari wallahi zaki aikin baki san kin yi ba shi ana je aiki na dawo na dafa masa abinci na masa kaza amma daga dawon shi zagi na yake wai ban iya ba to ba ki iya bane ai inda kin iya ko da kin yanda ya kamata da ba za a ci ba ga iyayen mun nan ku tambaye su in an daura tuwo sai yayi awa biyu yana da huwa amma ya kuke tuwon ku yanzu ku faɗa mana minti nawa 20 ko shi yasa tuwo in ya kwana sai ya kwaɗe saboda an yi shi cikin gaggawa bai dahu ba ga su nan suna raye ai in tuwon ya gama dahuwa aka yi ruɗe aka tuka ya tuku sai a ja ice baya wannan dan gawayin sai a bar shi ya kusa minti 40 ya dahu ya kamu shi yasa in ka ci sai kai ƙarfi Allah ba ku ikon gyarawa manzo Allah ya ce na faɗi maka ce subhanallah 33 walhamdulillah 33 Allahu akbar 34 duk aikin da zaki washe gari Allah zai sauƙaƙe miki Allah zai yassare miki Allah ta'ala ya ce wa inna min alhijarati lama tafaddaru minhu alanhar lalle su wa'annan kangewa na irin wannan du'a munasu kangewa ne na taurin kai kangewa ne na wuce gona da iri saboda suna isgilanci bisa ga abin da Allah ta'ala ya faɗa amma ku dubi du'a'u su ba su da kangewa na fitar da ruwa daga jikinsu suna ambaton Allah duk ƙarfin du'i he ga rami ya hudo ruwa yana fita duk ƙarfin du'i in aka tone shi aka yi drill na shi sai ga an samu ruwa amma zuciyar ɗan adam kafuri duk abun da za ka yi ba za ka samu rahama a cikin zuciyar shi ba saboda ƙanƙashewar shi ta fi ƙarfe kauri ta fi ƙarfe ƙarfi ta fi ƙarfe cijiya amma da za su tsaya ma iya dudi to ana samun rahama da albarka daga jikin dudi ta hanyar bubbugowar ruwa wa inna min halama yashu fa yakhruj minhu alma Allah ya ce kuma dudin ana iya samun shi tsatsage ya dinga fitar ruwa spring water kenan ko anan ma hanyar kwadan zaka gani ta gefen titi dudi ne fa ko ya mutane suna ta diba ruwa sun ce mafi yawan 'yan garin za su ci maka haka suka tashi suka samu dudi kawai ruwa ne fari kal mai kyau yake ta fitowa to in dudi ne fit da ruwa to zuciyar dan adam in yana ambaton Allah kamar yadda dudi yake ambaton Allah to haka zai dinga fit da alkhairi amma zuciyar dan adam da baya ambaton alkhairi to ba abunda za a samu a ciki face sharri wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah kuma daga kan dubi alkhairai suna fadowa saboda me saboda jin tsoron Allah duk zuciyar da take ambaton Allah
ba abun da take haifarwa face alkai shi sa in zaki aurar da yarki karki aurar da yarki ga jahili karki aurar da yarki ga wanda bai san Allah ba wallahi zaki zo ki nadama zaki zo ki nadama wanzu Allah ya ce ana aure saboda abubuwa guda hudu duk wanda kike ga ya aure akwai dalilin nan guda hudu ko dan nasaba ko dan kyawu ko dan dukiya ko dan addini sai manzo Allah ya ce me alayka bi dhati din tarabat yadaka manzo Allah ya ce in ma aboci addini ya zo neman aure ga yarku ko auren mishi kar ku ce me yake da shi daga nan kun rusa kanku ina bai da ko sisi ne to ku dauka ku ba wa mai sisi za a waye gari mai sisi bai da ko sisi sai aure yayi me sai ya mutu mata da suke cewa su ba za su iya zama saboda bai da ko sisi saboda an aure shi ne saboda sisi kuma sisin ya kare sai auren ya mutu saboda babu sisi don haka alaikum bi zatid din ina muku horo da wasiya irin ta manzon Allah ku aurara ma aboci addini in aka ce ma aboci addini ba a ce malami ba kada ki ce a ke Allah rama zaki ba yarki ba haka ake nufi ba ma aboci addini wanda yake karatun addini yake aiki da abin da yake karantawa baya wasa da sallah in aka bashi amana yana kiyayewa yana ambaton Allah yana karatun Qur'ani yana zuwa makaranta yana tambaya akan harkan kasuwanci shi yasa in mijinki baya sallah kin shiga uku kawai kin gamu da jaraba zaki kashi aurenki sai da ki ta hakuri ki ta addu'a Allah shirye shi saboda in kin kashi auren kuma zaki zo ki auri wanda baya sallah kuma iya duka sai ki hakuri kawai amma kin shiga jarabawa saboda wanda baya sallah zuciyar shi akan gi take duk abin da zaki sa ya gane wallahi ba zai gane ba wanda kullun damuwar shi ta kallon TV bai damu ya saurari wa'azi ba zuciyar shi a toshi take shi sa zai ta baki wahala ya zaki ki gyara shine kullun ya dai samu kin kunna karatu sai ce haba ke kina nan kamar matan liman kullun karatu sai ke ce la da shi zamu rabo ta ai to wata ran tun baya kallo wata ran zai zo na zai kalla wata ran kuna zaune kuna kallon wa'azi za a zo a faɗi siffofin wanda yake cutar da matar shi da azabar da Allah zai mishi sai ke ce ya Allah ka yafe masa ni kan na yafe sai ya ce okay ni ma kenan tutu ba ni na faɗa ba malam ne ya faɗa a tambayi TV malam ne ya faɗa a tambaye shi daga nan zai gane cewa yana cutar da ke zai rage cutar da ke saboda ya san kin sani kuma ya san ke ma kin san ya sani saboda kun ji a bakin malamai Allah ya karanta sannan in za a yi wa'azi tura shi yau za a yi nasiha a unguwa je ka jiyo mana me ake cewa in ya dawo me ka ƙaro mu da shi an ce mu kyautata muku to ai kana yi sai dai ka ƙara amma an ce mu kyautata muku kice ai ba ka yi ka fara to fa kin taro ba ci ne fa rikici za a fara ko baya yi kice ai kana yi amma me amma ka ƙara umallahu bi ghafilin amma ta'malun lalle Allah madaukakin sarki bai kasance wanda yake gafalalle akan duk abin da kuke aikatawa ba duk abin da kuke aikatawa da na boye da na zahiri da na fili da wanda ake kus-kus da wanda ake a gefe duka a wajen Allah a fili yake bara ki kuye ki saba wa Allah mafaci a wajen Allah a bayyane yake babu abin da yake kuya wa Allah duk abin da kuke aikatawa in kun aikata Allah yana tare da ku yana sanin abin da kuke aikatawa in kun boye ma a wajen Allah a fili yake in kun bayyana ma duka kuma Allah zai saka muku shi a ran tashi alƙiyama Allah sa mu wanye lafiya Allah ranmu ya ce wai karatun mu baya ja aya ɗaya muka yi ni kuma da aja karatun ayi a gama ba a fahimta ba ai goma ayi rabin aya a iya fahimta ayi aiki da shi aranma surin jaye ka aya ɗaya muka yi amma a fahimta ayi aiki da shi abinda muka fahimta a ayan nan shine mutum in baya ambaton Allah zuciyar shi za ta yi tauri shi yasa in kana so ka zauna da matanka lafiya ka sa su a makaranta in dai za su je makaranta su zauna a ce Allah ya ce to zuciyar za ta dinga sanyi in kina so ki zauna da mijinki lafiya tura shi wajen talimat
ya iya fita kasuwa tun karfe 6 har karfe 6 yamma to ina yake zuwa nemo karatu tura shi yaje ya nemo karatu in ana ta'alimat ana farawa sai kice to baban gambo ta shi ka tafi ka je ka jiyo mana kalma daya zamu amfana da shi in ya dawo mai ka jiyo mana eh an ce mu dinga kiyaye salloli Allah zai tambaye mu akan amana kuma amana ne eh ta maka addu'a ta ce to Allah baka ikon kiyayewa shikenan to sai kiga yana fahimtar addini Allah yana sassauto da zuciyar shi watar ma zaki mare shi ba zai iya ramawa ban fice ki bari mijin ke babu ruwana duk mutan da ta dauki hannu ta sa a jikin mijinta ta aikata babban zulubi namiji ne Allah ba shi daman yayi duka amma mace ba ta da ikon sa hannu akan mijinta shi yasa malamai suke ba da shawari musamman ma irin su bin Usman Kano cewa karka yadda ka arwatan da tafi ka karfi za ta murde ka ta zarar da kai ta zauna kanka ta hana ka kuma kuka iya cikin wannan da barbaro Allah shi mana muwafaka Allah ya ji kan mu ya ji kan iyayen mu ibada da muke na wannan wata Allah ya amsa mana Allah ya sa karbabbo muke Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya sa aljanna ita ce makomar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar. Addu'a ne? To me ku kuka ce ta miyar? A'a, ba haka ake ba. Tunda ta baka ne sai ka karba. To sai ka karba mini. Ya zaka min ciwa-ciwa sadaka ta bayar tace ai mata addu'a la yaruddu alkhair illa ash-shaytan in an baka abu na alkhairi ai ba a mayarwa ba haka bane kuma ba ba shi aka ba wa bari aka ba ko ka raina ne yana ashirin ta bayar tace a mata addu'a ni kuma ni aka ba wa sai ban kayana ko ni kuma in na karba na ce Allah ya biya mata bukatarta shikenan Allah sai biya mata bukatarta Allah ba shi ni ma sai in fita sai in ba wani haka ake yi in an ba ka karba kar ka mayar sai in ka karba kai ma sai ka ba wani haka da ka wanda sai ba wa azaran ma ka gani shi ma kuma sai ba wani da haka karbo min kayana Allah saka mata da alkhairi. Allah ya nindinka mata. Allah ya biya mata bukatunta. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ran maga sadaka. Karbi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. اللهم تقبل صيامنا اللهم انا نسالك الجنه ونعوذ بك من النار سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك انا ابوك ما انا